me da lambar ko wannan kulli ba sai an warware shi ba mace kawai a iyalan ai ba za mu gane ba. Hausawa ke jin ka muna so ka mana fayyace mana. To shi dai yayi kuskure a takaice, ya auri mata biyu a rana ɗaya, sannan kuma ya zo yi na kowace alkawari kuma su kuma ba su san su biyu ba ne ba. Kuma kowace sunanta Fatima. Inna lillahi a Fatima. Ya rika kiran sunayensa a lokaci ɗaya a jere. A jere. Ina ce. Fatima na miki kara Fatima. Sai ya fito ya je can ɗakin ya fito ya dawo nan ɗakin. Waje ɗaya? Lalle. Kowace ta rufe idanuwanta. Ba wanda take ganin wani. Inna lillahi. Fatima buɗe idonki tana buɗe ido ta ce wace ce wannan? yanzu dai karshen fim din me ya faru tunda mun san web series ne. Yawa to karshen fim din waccan Fatima ta dauko kaza ta kashe Fatima. Kai lamari har ya ta'azzara kenan. Daren farko ya rushe. Yawa ya rushe. Kowace tana ganin baka rana a gare su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan fim ya bada citta. To kai ba Alai Musa.